Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mata Alkanawi TV. Wannan tasha ta saba gabata muku da abubuwa na zamani, abubuwa na internet, wato abubuwan da za su taimaka muku wajen sauƙin mu'amala da wayoyin karantarku. Wato akwai wasu abubuwa da dama da a waya jama'a da yawa ba su san da su, wato irin waɗannan abubuwa ne muke ƙoƙarin zaƙulo muku su domin mu gabatar muku da su. To a farko dai, yau shirin namu ya ta'allaka ne akan yadda za mu nuna muku wani application da yake nuna yadda ake samun lambar wayar Amerika, ake yin amfani da ita, kuma ake karɓar saƙo tare da shi. Kuma bayan haka za ka iya amfani da wannan application ko da ka fita da wayar ka ƙasar waje ba ka da layin waya, to ta cikin sa za ka iya amfani da shi duk yadda kake so, ka kira 'yan uwa da abokan arziki. To jama'a, a juyo, da zarar ka buɗe datar wayar ka kamar yadda na buɗe kenan yanzu, sai ka shiga Play Store ka ɗauko wani application da ake cewa Next Plus. Amma ni a sakamakon ina da shi, ba sai na sha wahala ba wurin ɗauko shi, ga shi nan kawai bari in buɗe shi, ga shi nan da 'yan. Ka ɗauko application ɗin nan ka buɗe shi, kar ka danna sign in ɗin nan, ka yi swiping, ma'ana ka ja gefe kamar yadda zan ja yanzu. Kun ga na ja, to haka za ka ja shi, sai ka jawo can gefe, to ga shi nan sai in danna continue, sai in ƙara ja. Gashi na tambaye ni zan yi external location, to a wannan misali gashi nan anan ya buɗe, to haka zan ta ja. To idan na gama ja, ga sign up nan anan, idan ba ta nan da aka buɗe ba, abin ba zai buɗe ba, sai ka danna sign up anan gurin. To gurin username ba wani abu mai muhimmanci ba, kawai ka jaddada da lambobin kawai ka saka, kamar yadda ni ma yanzu ne har password, saboda ba shi da wani amfani. Amma ga dama za ka iya saka mai amfani a gurin, kuma za ka iya buɗewa gaba. Idan ka buɗe application ɗin, wannan wani security ne na online da suke nunawa. Wani application ɗin za ku gan shi, za su nuna maka hoto, sai su ce ka zaɓa ka ci ciki, saboda su tabbatar da cewa kai ba robot ba ne. To wani zubin yana wucewa da kansa kamar yadda ya wuce yanzu. Shi nan yanzu ya buɗe, sai ce welcome, ya buɗe. Ga shi nan ce welcome to your new phone service provider. To ka danna can gefe dai, ga shi kamar yadda ya danna, ga shi nan an rubuta tap to get free phone number, wato ka danna domin ka samu sabuwar lambar wayarka. Ga shi nan an ce a ƙasashen a ƙasar Amerika, kamar yadda ku sani continent, za ku iya zaɓar jihohi kala-kala. To in zaɓi jihar da nake son nan ba, ko ga shi nan zan buɗe ciki, yanzu za ku ga yadda abin zai kasance. Ga shi nan an rubuta select your state, ma'ana in zaɓi gari na. Ga shi nan na danna, ga jihohi nan kala-kala na Amerika, sai ka zaɓi ka danna. Ga na danna Alaska, da na danna Alaska ga area code inda zan gama registration ɗin, in samu lambar waya sun ci man babu, saboda haka sai in fita in canza state. To ga shi na canza state, to ga shi na sun bani code, sai in zaɓi wacce iya lambar waya, to get free phone number. Ita wannan lambar waya ta wucin gadi ce, amma zan iya maida ita da kuɗi, wato idan na siye ta. Ga shi nan yanzu suna ƙara mun irin wannan security da ta faɗa muku na ɗazu. Sun ce in yi confirming cewa ni ba robot ba ne. Ga shi nan yanzu zan yi ticking a wurin. Shi nan nayi taken, to ga shi nan ya buɗe mun, an ce na zaɓi hoton, sai in nema a cikin wannan hoton, hotunan da yawa da namodoji suke, in ta cike su, nan na ta cike su, sai in kuma dudduba, sai na tabbatar da cewa babu mota a gurin kamar yadda yanzu nake dudduba. Ga shi nan ina ta cikewa, na gama na danna verify, an ce one moment, wato jira shora minti ɗaya domin a tabbatar da cewa abin da na yayi ko bai ba. Ga shi nan yayi, har an ba ni lambar waya, adanan 480 ɗin nan, to area code ina cikin 439 6150. Ga shi nan ina dudubawa, ina ganin lambar waya ta, ga shi nan an rubuta min send message ko kuma note na, sorry na shiga yawa mun dawo. To ga lambar waya ta nan ta zo, to yan lambar waya ta zo, to yanzu ga ita nan wannan lambar waya, duk wanda ya tuko saƙo ta duniya zai shigo waya ta directly, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Duk wanda ya tuko wani abu, ga message ɗin nan, ga message na sun mun congratulations on banning lambar waya. To wannan lambar waya za ka iya amfani da ita a dukkan wasu applications da suke tambayar cewa mutum sai yana da lambar waya ta Amerika, ko kuma idan ka je ƙasar Amerika kana son ka yi mu'amala da mutane ba tare da ka sai layin waya ba, wannan application zai taimaka maka. Ga shi nan za ka iya siyan mintuna a ciki ma, ko babu layin waya a wayarka, in dai da akwai wifi za ka iya siyan kati, za ka iya siyan kati ta ciki domin ka dinga waya, kuma za ka receive message kyauta ne, za ka karɓi message. To duka-duka an kawo ƙarshen wannan shiri namu na sanin wannan sirri.